magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana. Hassanu ko? Na'am, Sale, kana nan abinka. Kai, har yanzu kana nan da aniyarka ta zalintan manyan hajiyoyi. Hajiya Amina kuma? Hello Hajiya? Kuna tare da Hassanu ne? Kin san shi ne? Mijina ne. What? Ban fahimce ku ba. Me kuke yi tare? A'a ba komai, Hajiya. Amma ya aka kika san mana tare? Dama ba kwa so na san kuna tare ne? Shi wannan a ina kika san shi? Wannan jami'ina ne mai kula min da kadarori. Shikenan, okay. Bari in na dawo gida za mu yi magana. Baka amsa min tambaya ta ba. Wannan ba magana ne da ya dace mu yi ta a waya ba. Ki bari idan na dawo gida za mu yi magana. Duk idan na zo gida zan baki labari. Hajiya amma Kaga dakata malam. Yanzu anan na san ka, kar ka shiga tsakanin alakata da iyalina. Ku zo ku same ni a ofis. Ofis kuma? A wannan ƙurarren lokacin Hajiya? amma Hajiya ko za mu tafi gidan naki duka mu biyu da shi ne? A'a ba zai yiwu ba. Hajiya Fatima kuma? Assalamu alaikum. Hajiya ina gajiya. Lafiya kalau wallahi, ya kokari. To, ga mu nan dai. Wallahi na so in zo in same ki mu tattauna akan kasuwancin nan. Amma ya ki bari na fita kwata-kwata. Ba ki da niyya ne Fatima, ki daina bata wa kanki lokaci kina yaudarar mu. Kasuwanci na mata ne masu yanci Fatima, ba matan kulle ba. Dole cikin guda biyu ki zaɓi guda ɗaya. Idan kasuwanci, idan biyayyar aure, biyayyar aure. Wallahi Hajiya ba za ki gane ba ne. Na rasa mai yadda zan yi in bullo masa. Wayonsa yayi yawa ga masifa. Shikenan, tunda kin gamsu da haka, sai ki ci gaba da biyayyar aure. Mahaukaciyar banza, ina aka taɓa samun yanci da sauki. Dole sai kin zauna da shi ne? In ya takura miki ba sai ki kau da shi ba? Da uban waye kike waya? Subhanallah, Alhaji, kaman jefo ka. Ga wayan nan. Karba ka duba, ka kira layin da na yi waya da ita ka tambaye ta me muka kulla. Ok, wato saboda kina da gaskiya kenan. Kai wallahi zargin naka ne ke neman wuce gona da iri. Kai kenan ba hali mutum ya motsi a gidanka sai ka zata ha'intar ka ake yi? Ai ku mata ne ba ku da tabbas, ba abun da miji baya muku, amma da kun samu wata kofa sai ku yi kokarin kifar da shi. Wallahi in kana magana mata marasa tabbas kar ka sani a ciki, domin kai kanka ka san irin halacci na da na mahaifina a kanka. Ni ban san meye matsalar ku ba matan zamani. Mutum ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya tufatar da ku, ga ababen more rayuwa a cikin gida. Wai sai kuna hangen wahala ku ce wai sai kun nema da kanku. Ce maka aka yi ci da sha shine kawai buri ya mace? Bari in gaya miki akan maganar sana'a zan kauda dangantakar da ke tsakanina da mahaifinki na sallame ki. An zo gujin. Yanzu Ahmad kai da bakinka kake furta min irin wannan kalaman a yau? Ba iya furucin bane kawai, akwai tanadin aikatawa matukar kika ci amana ta. Shikenan. Daga gyaran gira za a rasa ido saboda butulci kenan. Ba iya ido kawai ba, har kayin za a rasa, kuma idan kika sake ambaton butulci, wallahi sai na nuna miki butulci.
Karki bude, karki taba. Wannan ba kamar jakar da na gani a hannun Sale ba ce? Kama dai. Me tsakaninka da shi? Zai fi kyau shi ya gaya miki da bakin shi. Domin ni ban san shi ba, ban taba ganin shi ba sai lokacin da kika ganni tare da shi. Kamar yadda ka faɗa min shi ma haka ya faɗa min. Na ga kamar shirin fita kai. Wallahi ita jakar ce nake so in mika mai ita. To bari in tashi mu tafi tare. Kina ganin yin hakan ba laifi bane? Me laifi dan mace ta fita da mijinta daidai kenan ai. To mu je tunda so kike asirin ke tonu, Mahmud ya ganki. Kuma fa haka ne. Idan hakan kike so ba sai mu je ba? Ko ba komai za su gane ko in ce za mu gane ta hanyar da kika salwantar da mijinki. Kuma ka ga ɗazu na ragon azanci na cewa Sale kai mijina ne. A ina kika samu labarin ƙwarewarsa da har kika mika masa ragamar harkokinki? Wannan shine babban kuskuren da na maka, na miƙa ragamar dukiyata akan mutumin da ban san shi ba. Ga kuma nan ba ta shiga. Hello Sale, ni kan ba ku haɗu ka bashi kuɗin bane har yanzu? Kuma har yanzu bai iso ba, wayansa ba ta tafiya. Wannan ba damuwarka ba ne. Aikin san ba zan zamo sanadiyan tashin hankalinki ba. Abinda nake so da ke zamanki. To shi kenan. Kin gama wanda zan kai wa jakan nan ya ƙosa sai kira na yake ta yi. To ka je mana, amma dai kar ka mance. Ka siyo mana domin ku yau na wani da kwaɗayi. Ba dai juna biyu gare ki ba. Ni yanzu ba abun gori bane a ce ni na ɗauki cikinka. Abun gori kuma? Abun gori mana, in rasa cikin wanda zan goya sai naka? Na ga ai ko cikin shege ma ana ado da shi, balle auren da aka tara malaman sunna aka ɗaura shi. Ai gwanda ɗan shege ya zo in goya sa idan har uban nasa na kirki ne. Amma ba mai irin hali irin naka ba. Hajjaju ikon Allah, ai duk abin da ya faru da hannunki a ciki ko kuma in ce ke kika kulla. Ashe dama Hajiya lafiya ta kike so ba rayuwata ba? Kwaɗayin abin duniya su suka ingizo rayuwarka wajen da za a mori lafiyarka. Amma ka sani biyar ka fa nake yi. Wannan maganar ba za ta ƙare ba. Bara na mika musu jakarsu zan dawo. Hajiya ban ji alat ba fa har yanzu. Gani na yi cash ɗin na nema ya gagara samuwa ne har yanzu. Ba damuwa ina jira ko ma wane lokaci ne. Hausa bakwai ga Hausa bakwai ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin gagarba don Herbal Medicine Center kenan. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin gagarba don Herbal Medicine Center kenan. Al'umma ga wani sako albashir muke yi muku babba. Ga Hausa bakwai maganin larurar infection muka kawo shi ku karba. Ga Hausa bakwai sunansa ne Hausa bakwai an yi binciken ilimi babba. Ga Hausa bakwai maganin toilet infection ne daga kamfanin gagarba do. Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Wannan shine Hausa bakwai maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka.
ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan. Za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza No. 4 wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Dan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa bakwai, mafi mishkila. Haba me haka? Ka san na ake ka je karɓo mun kuɗi, karɓo kuɗi ka je ka zauna, kuma ka san zan ɗauki kuɗin ɗaukan ba masu shi kuɗin su. Ka kashe wayanka. Da me ya ajiye ni zaki fara tambaya na, ba wai ki rufe ni da fada ba. Ai dai yana da kyau ki tarbe ni da farko kafin ki tambaye ni me ya ajiye ni, ba wai ki rufe ni da fada ba a matsayina na mijinki. Wato kai baka gan abin da kai ba kenan. Sai dai faɗan da nake maka ne kake ganin laifina? Wai neman magana kake ne da kake ambato kanka kai mijina? Me kike nufi? Su mazan kwarai su suke aje mata a gidajensu su ɗauki ɗawainiyansu, ba irin ka ba, ragon maza. Abin da zaki faɗa miki na Hajiya? Karya kake son maka? In baka matsayin da ba naka ba? Lallai in ko haka ne ya zama wajibi na nemi kuɗi. Yanzu me ka rasa? Abinci? Gida? Ko motan hawa? Ka kalle ni sama da kasa. Ko da kuɗinka ba lalle ka samu matan aure iri na ba. Wannan shine dalilin naki na min gori? Ba gori bane. So da yawa dan adam yana manta ni'iman da Allah ya masa, sai an tuna masa. Shikenan. Abin da ya ajiye ni dama shine kudin da na roke ki akwai inda zan zuba hannun jari. Shine da na karba na je na zuba, kuma cikin ikon Allah sun neme ni gobe za mu haɗu da misalin karfe 8. Ba inda zaka je. Muna nan a gidan nan. Me yasa kika ce haka? Nawa ne ka zuba hannun jarin? Miliyan 2. A ina ka samu sauran miliyan 1.5? Dama ina da su aje. Ba za ka yi ba. Ka gaya min nawa ne riban da za ka samu, ni in biya ka. Ko da za ki hana ni, dole sai na je na saka hannu kafin kuɗi na su dawo. Zan baka wasu, ka bar su kawai. Bari in shiga in shirya mu fito. Za ka raka ni gidan Hajiya Amina. Zan kai mata kuɗin. To jira ina zuwa. Yanzu kan wanka nake so in yi. Ka bari sai mun da haka yi, saboda kada ka shiga ka daɗe don dare yayi. Ba da ni ba gaskiya, don yanzu ma fita nake so in yi, kuma ina sa ran zan iya kwana ma a can. Ni kam wannan kauce-kaucen da kake min, ko wata matan ka samu ne? Kyawar mace, ga diri kuma kamar ki. Ai duk wanda ya same ki, burin ƙara aure kuma ta kau. Ko da tsohon mijina yana raye, yana gwangwaje ni da irin wannan yabon akan kyau da tarbiya. Kamin rai yayi halinsa. Gashi kai maka ɗaura inda ya tsaya. Sai dai kai kuma na rasa tarbiya a idonka, saɓanin shi. Tabbas hakan da kake mini, lalle kuwa ina jin daɗi. Amma kuwa zai fi kyau ka tsaya a iyan kyawu da dukiya, domin kuwa tarbiya na yi hannun riga da ita. To bari ka jin gaya maka, idan na kama ka da cin amana kana neman mata, za ka gan ɓacin raina. Lallai wannan tsohuwar ta gaya min magana. Abokina wanda ya sa baka fita da mota kullum kawai sai da ringa mitar na kai. Kuma yasa? Idan na ce zan shiga motar waye zan shiga daga cikin matan ba. Kar ka manta ba, Amina ba ta san ina aure da Sadiya ba, kuma dukansu abokanan hulɗa ta kasuwanci na da juna. Ba ka tunanin ɗaya ta gane ni daga motar da nake shiga? Gaskiya san kanka yana ci. Baka san wani abu? Sanar da ni. Last week, na ga Hajiya Ruma a garin nan. Hajiya Ruma tawa? Ƙwarai ita ɗin ne. Wai dama Hajiya Ruma bata mutu ba?
a ina ka samu labarin mutuwata? Ya naga duk ka daga hankalinka. Ya za a yi hankali na ya kwanta ina inda Hajiya Ruma take? Kai, Da saurari na aka ba. ai zuwa ta kuma na sani har za ta koma makwaɗo da ita. Saboda baka san wace ce Hajiya Ruma ba, shi yasa kake faɗin haka. Ni kuma ina ji a jikina ko da kun haɗa ido da ita ba za ta yi maka komai ba. Duk da haka Ruma ba ta da tabbas. Haka ne, amma ai ka san ta ɗauki fansa a kan sani. Abin da kake tunanin faruwarsa shi kake shiryawa mafita domin sa. To yanzu amma tun da kake tare da su idan ɗaya ta gane ɗaya shi ne kake ganin fim ɗin zai gane. Ban taɓa tunanin Amina za ta iya gane ina aure da Sadiya ba. Mu hanzarta mu bar don ka san Hajiya Roma da zuwa irin wannan wajajen. A ce har yanzu Hajiya Ruma tana cikin wannan gari? Kawai sai ka ce mu tafi domin dare ya fara. Lalle wannan motar Sadiya ne. To me kawo ta gidan nan? Gashi kuma har yanzu bata fito ba. Bara na dan jira ta kadan. Wallahi ita ce. Babbar rigima akwai magana a ƙasa sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Me yasa ka rufe gate ka tafi da makulli? Ki hakuri na mance ne. Kuma me yasa baka fita da moto na baka fita da sawu? Bana sha'awan tuki ne. Allah dai yasa baka manta da kayan makwalashe na ba. Kash. Wallahi na mance. Wayan waye wannan? Kadda Hajiya Sadiya ce ta manta da wayarta. Ba kuwa take ce ta manta wayarta? Ka daga mana idan ita ce ka ce mata ta manta da wayarta a gidan nan. Ya za a yi na daga wayanta? Na san waye yake kiranta? A wannan lokacin in mijinta ne me zan gaya masa? Kash. Lili na manta wayana a gida. Lalle dole ne in koma. Babbar
Wai ke me yasa kike manta halin da muke ciki? Ba kya tsoron tonon asiri ne? Kai ni fa bana jin tsoron tonon asiri. Akwai mai bani ci ko sha ne? Ko akwai wanda yake kare min wani abu in zai same ni? Ki guji bakin duniya. Zan shiga ciki in ta zo ka bata wayarta domin kwa na san dole za ta dawo. Wai ya kike abu kaman ba Aminan da na sani ba. Hajiya kan ai na cancanci a kira ni ko da don fifikon shekaru. Haka ne, ki hakuri. Ko da a cewa kin fi ni da fifikon shekaru, ina ganin ya fi dacewa ki bata wayar da hannunki. Kai ka bata. Wai ni kan me yake damun ka ne? Ina baka umarni kana ki? Ba wai na ki bin umarnin ki bane. Abin da ya dace nake nuna miki. Ba wai ina kin umarnin ki bane. Ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan. Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan. Al'umma ga wani sako albashir muke yi muku babba. Ga Hausa bakwai, maganin larurar infection muka kawo shi ku karba. ga Hausa bakwai, Sunansa ne Hausa bakwai, an yi binciken ilimi babba. ga Hausa bakwai, Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagarba do. ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan. Ina maza ina mata warrakar mu ta zo shi kenan. Ga Hausa bakwai, Sanyin kashi zai warke ne. ga Hausa bakwai, Kaikayin jiki zai warke ne. ga Hausa bakwai, Kurajen jiki zai warke ne. ga Hausa bakwai, Sabara tana yin illa ne. ga Hausa bakwai, Kaikayin idanu sanyin ne. ga Hausa bakwai, Kaikayin gaba infection ne. ga Hausa bakwai, Zubar farin ruwa zai daina ne. ga Hausa bakwai, Warin gaba shi ma zai daina ne. ga Hausa bakwai, Daukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin Gagarba do. ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan. Wannan shine Hausa bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarba dau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza No. 4 wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Dan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa bakwai, mafi mishkila. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi ne suna Hausa bakwai. Hakika maganin yana da matukar inganci. Akwai wani bangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada, haka ciwon mara, yau gobe ciwon mara, jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagaraba da wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4. In Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment mutumin da yake da mace guda 3 ko guda 2, to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda 1 ce
wannan shine ake hada mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake hada mata, wanda in Allah ya soya da in dai akan mutum magana infection ne to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne ko rariyar hannu ko lalacewar harka ko an hada ka da mayu ko an hada ka da shedanu ko ka hada da matsalar kungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Akwai mutumin da zaka je na cewa yana fama da ciwon siga, wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin kashi, dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin in ka shekara 10 a kwance to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Bangaren ciwon hanta wannan shine wanda ake bayarwa insha Allah, mai saka yawan idanu, mai sa kumburin ciki ko mai sa mutuwan jiki ko taribe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer ko mai tsinka hanji ko kuma mai ribar da hanji ko kuma mai saka mutuwar jiki ko ciwon baya ko ciwon wuya, to wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi to insha Allah kun yi ban kwana da shi har abadan abuduna. Wannan shine gadagi, dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali ko kuma rashin karfin sha'awa ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta, ma'ana ni kenan. A ko ina yake zai same ni, kuma a ko ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allah. Babbar magana, babbar magana, ya canja gini